wallahi ba gwamnatin Najeriya ba har gwamnatin Amerika ba za ta iya fada da 'yan Bokoharam ba balle 'yan Alka'ida. Su da kansu masu iliminsu sun san haka. Wani rahoto wanda tashar Amerika ta yada yana nan akan website ɗinsu a yau kwana 3 da suka wuce, yana nan akan wani rahoton hari da aka kai wasu ƙauyuka kusa da garin Madagali a jihar Adamawa. An ɗauko wani ƙwararren masani akan harkar security ya tabbatar da wannan maganar. Ba a yaƙar ta'addanci da ta'addanci, amma ana yaƙar ta'addanci ne da hikima da ilimi. A ƙarƙashin wannan har yanzu muna nan akan bakanmu mu ahlus sunna waɗanda muke jin bin manhajin salaf, kamar yadda ɗaya daga cikinmu ya faɗi shine marigayi dattijo malam Ja'far Mahmud Adam, Allah ya haskaka mishi cikin kabarin shi, cewa fitina ce wadda mu ba fata muke a batta sai ta ci ta cinye, yadda yake ba za a iya kashe ta da garwar ruwa guda ba, sai an sa tankunan ruwa kuma ba su yi maganinta ba. Duk lokacin da aka buga bom za ka ga 'yan fire brigade sun zo ana ta amfani da tankunan ruwa kamar yadda marigayi malam Ja'far ya faɗi, amma ba sa iya kashe wannan wutar balle ita fitinar. Hakika kamar yadda na kawo muku, tashar channel news, tashar channel tv news da ke Lagos ta yi capturing tsohon shugaban jami'an tsaro na ƙasar nan Azazi ya ambata cewa hakika sojojin Najeriya da jami'an tsaron Najeriya ba za su iya da wannan harkar ba, domin suna tunkarar wasu mutane ne waɗanda an horar da su a fagen daga, a daidai lokacin da yawa daga cikin jami'anmu waɗanda aka horar da su ma in a fagen daga ne wasu sun manta horon, ba don komi ba saboda an daɗe ana zaune lafiya a ƙasar. Don haka dole yanzu aka tayar da ƙoƙarin rehearsals ya za a motsa jinin jami'an tsaron. To amma babban abu shine da yawa daga cikin waɗanda ake gani jami'an ne sun rasa ethics na yadda za a mu'amalanci talakawa waɗanda innocently su suka fi yawa. Waɗanda suke waɗannan abubuwan a cikin talakawan 'yan kaɗan ne. To amma aka zo, mafi saukin abin da za a yi wa innocent citizen shine a yi harassing ɗinsu, a razana su, a firgita su, a tayar musu da hankali. In ba a ci mutuncinsu ba, haka siddan ba su ji ba su gani ba. Idan ba ku manta ba, na bayyana lokacin da fitina nan ta taso ƙasar Masar a irin yadda al'amarin ya zama. Gashi nan har yau ƙasar Masar ba ta zauna lafiya ba sakamakon wannan fitinar. In muka koma kasashe irin su Somalia da Algeria, har yau ba su zauna lafiya ba. Amma kasashe irin kasashen Saudi Arabia, da yake malamai masu bin manhajin salaf suna da yawa a cikin kasar, da suka bi irin waɗannan techniques, waɗannan intelligence strategies, sai Allah ya kwantar da fitinar. In ba haka ba, wannan fitinar ta yi yawa a cikin Saudi Arabia, a garin Makka da Madina da ƙasar Riyadh, ta yaɗu ta kewaye cikin matasa. Amma kamar yadda muka faɗi, malamai suka yi ta rubuce-rubuce. In ba ku manta ba, akwai wani littafi da na zo muku da shi, Professor Khalid Al-Ambari ya rubuta shi, ɗan ƙaramin littafi na muka kawo shi, iqra masiraka qabla an tufajjir. Ka karanta makomaka tun kafin ka buga bom ka fashe ɗin, karanta tukuna. Waɗannan littafan suka yi ta rubutawa, suka yi ta tara ɗaliban nan da matasan nan, aka yi ta musu nasihohi. Manyan malamanmu na duniya irin su Malam Muhammad Nasiruddin Albani da su Bin Baz da su Uthaymin da makamantansu suka rinka zama da matasan nan, ana ba su damar su yi tambaya, su yi ƙalubale, su faɗi zargin da suke mana mu malamansu, su faɗi zargin da suke hukumomi da talakawan gari, a ba su amsa. Abin da ya kamata kenan. Saboda haka mu malaman Najeriya mu ne kadai da ikon Allah
na ahlus sunna da muke bin tafarkin salaf, mu ne kawai cikin lumana da nasiha da ilimi da muka gada daga manzon Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ne kadai za mu iya maganin wannan fitinar. Amma ba abin da jami'an tsaro da gwamnatocin nan za su kara, sai dai su kara rikita mana al'amari, su ci amananmu, su kara tunzura yaran nan. Babu abin da za su iya da ya wuce wannan. Shine abin da muke gani. Duk lokacin da ka ji an ce an yi maganin matsalar, ƙarya ne. Na kawo muku abu mai sauki wanda yake kowa ya kamata ya je nazari da shi. Matar shugaban ƙasa ta fito ta ce tunda 2014 ta kama ita yanzu sunanta Mama Peace, maman zaman lafiya. Ta ce no more Bokoharam 2014. Amma wannan abin gaskiya ne? Ba gaskiya ba ne. Da kansu sai gashi sun fito suna tabbatar da cewa jiha irin ta Maiduguri, Borno State, da jihar Yobe da jihar Adamawa, waɗannan jihohin har yanzu suna nan ƙarƙashin dokar ta ɓaci, kuma zaɓe ba zai iya yiwuwa a waɗannan jihohin ba saboda babu zaman lafiya. Wannan faɗuwa ce ga gwamnati, kuma yana tabbatar da gazawa ga gwamnati. Domin idan gwamnati ta cika, ba za ta ce muku kar ku yi wannan taron ba saboda ana ganin akwai matsala, sai gwamnati ta ce ku ci gaba da taron ku. An fahimta jama'a? Akwai shekarar da waɗannan yaran muna wurin aikin hajji suka zo suka ce za su jefa bom a dutsen Arafa, za su jefa bom a kaza, za su jefa bom. Har gidan rediyon Saudi Arabia ni na shiga, na yi magana da Larabci, na yi magana da Turanci, na yi magana da Hausa, muka yi musu nasihohi. Su kuma gwamnatoci aka ba su shawara ya za su. Ita kuma gwamnati ta ce ba abin da zai sa ta alatin jama'a cewa bana akwai matsala, ba za a yi aikin hajji ba, ba za a yi arfa ba. Gwamnati ko kaɗan ma bata saki wannan sanarwar ba. Jama'a suka ci gaba. Gwamnati ta san yaya ta iya managing abin through the intelligence security strategy, ta hanyar tsari na tsaro da ilimi. An fahimta? Ba wai bindiga ba, bindiga tana ƙara ruɗa al'amari ne. Jama'a kuna fahimtar wannan? A yau babu wannan matsala a ƙasar Saudi Arabia, Allah ya maganinta. Amma na son ka gane, idan da inda wannan matsalar ta fi dacewa ta yi katutu ta zama cikas, to ba ƙasa irin ƙasar Saudi Arabia. Saboda dalili guda ɗaya, dazuzzuka da ƙungurmin duwatsu da mafaka tana da yawa a Saudi Arabia wadda babu ita ko a ƙasar Nijar. Amma duk wanda ya wani ta'addanci karfe 9 na safe kafin karfe 2 na azhar an je an samo shi, saboda mai addu'a, ɗaukar matakin da ya dace, gaskiya a cikin abin da ake faɗa wa talakawa, sannan kuma da bibiyar shawarwarin malamai na sunna. Yanzu yana daga cikin barna wadda jami'an tsaron ƙasar nan suke yi, ita ce duk wanda aka gani da ɗagaggen wando da gemu, to shi ake maiwa suspect. Wannan abun ya kamata a ce time ya yi determining ma wannan tunanin is wrong, amma sai zama har yanzu wane yana tafi a cikin mota ya sa music yana rawa da kitso a kan shi, in ya zo checkpoint sai a bar shi ya wuce, maiwa bindigogi ne a baya, shine wanda ake nema. Wane ustazu ya zo wucewa da gemu da kira'a a motar shi, shi kuma sai a ce ya yi parking sai a yi harassing din shi ake suspecting, mai bindiga kuma ya wuce. Kun ga babu ilimi a cikin harkar. Saboda haka waɗannan irin fitintunin jama'a, abinda muke roƙon Allah ya tsare mu daga gare su, kuma kada Allah maɗaukakin sarki ya nuna wa musulmi su a karo na gaba. Amma